daga lokacin da kai rakiya wajen da aka binne mahaifiyarka. Daga wannan lokaci rayuwarka ta baya da ta yanzu ta samu canjin zahiri ba na ɓoye ba. Daga wannan lokaci zaka shiga sabuwar rayuwar da idan baka da ƙarfi komai zai iya samun ka. Ka ku ɗauki wannan wasa, duk wanda ya rasa mahaifiyarsa yana buƙatar kulawa ta musamman. Ka rasa mace da take buƙatar ganin ka je inda bata taɓa zuwa ba a rayuwa. Ka rasa wannan macen da take maka addu'o'in nasara a duk inda take, a zaune a kwance cikin sallah yayin azumi da koyaushe. Ka rasa macen da ke da yaƙini da yarda a kanka sama da yadda ka yarda da kanka. Ka rasa macen da za ta iya sadaukar da abin da tafi komai so domin ganin murmushinka. Ka rasa macen da ita kaɗai ce ba za ta guje ka ba ko da ka zama ɗan iska. To amma yanzu da ka rasa ta, ka huta da faɗa da takurawa da take maka. Ka huta da gyara da matsa maka akan inganta rayuwarka. Ka huta da bibiya da sanya idanu a rayuwarka. Ka huta da bin umarnin da kake a baya ko da ku zuciyarka ba ta bukata. To amma ka sani waɗannan abubuwa su ne suka fi komai daraja a rayuwarka. A hankali za ka fara gane cewa ita ce dalilin da yasa kake ci gaba a rayuwarka. Ba jimawa za ka fahimci waɗanda kake da alfarma a wajensu domin ita suke maka wannan alfarma. Ba sai an ɗau lokaci ba, da kanka za ka gane addu'o'inta su ne suke haska maka hanya. Ina mai tabbatar maka tana ɗaya daga cikin dalilan da yasa Allah ke ɗaga ma kafa a al'amuranka. Yanzu lokaci ne da za ka rayu kai kaɗai babu waɗannan abubuwa. Yanzu lokaci ne da idan ka zai gane maka yadda duniya take da girma. Ba wai batun abinci ko kulawa da take baka bane, ko kaɗan. Wanda ya rasa shine kaɗai ya san yadda yanayin yake. Sakon anan shine idan mahaifiyarka tana raye kada kai wasa da damar kyautata mata. Ga inda kake da tabbacin samun aljanna idan ka bi ta, har yanzu dama bata wuce maka batun da tana tare gare ka. Ku yi wa iyayenku biyayya, ku kyautata musu, Allah ba zai ba ku haka ba. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke raye Allah ya kyautata ƙarshen su. Ina miƙo saƙon barka da juma'a a gare ku.